Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. To masha Allah ya kyau, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin da kuka jima kuna dakon fitarsa, watakan shine Jiniya na jarumi Jayem Ravi. Insha Allah wannan fim ɗin mai suna Jiniya ya samu ingantacciyar fasara daga kamfanin Sultan Film Factory. Sannan ga masu buƙatar shiga group namu na VIP, to za ku iya ɗaukar nambobin wayan mu kamar haka ga su nan akan screen ɗin fastan. Za ku iya ɗaukar su ku yi mana magana directly, kai tsaye ku yi mana magana ce kuna buƙatar shiga group mu na VIP. Mu kuma za mu sanar da ku dukkanin tsare-tsaren mu, abin da ake biya a wata, insha Allah, a domin ku shiga cikin group ɗin, ku biya kuɗin ku yi kallon ku cikin kwanciyar hankali. Sannan cikin group ɗin mu muna ɗora fina-finai sababbi da yawa masu haske, masu kiliya, insha Allah. Sannan kada ku manta tsarin mu na VIP, watakan na group ɗin da ake biya a domin kallon fina-finai, yana aiki a kowane lokaci. Sannan ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya shiga cikin wannan tsarin namu na group na VIP, insha Allah. Kawai abin da za ka yi shine za ka ɗau lambar wayar mu ga su nan akan screen ɗin fasta kamar yadda na faɗa a baya. Insha Allah da zaran kai mana magana, to mu kuma za mu sanar da kai ga yadda tsare-tsaren mu yake. Sa'annan idan kai masoyin kallon fina-finan series ne na Indiya ko na Hausa waɗanda ba a ɗora su akan YouTube, dole sai cikin group ɗin mu, to kuma za ka iya kai mana magana, mu yi ƙoƙari mu samar ma da su kowane irin fim kake da buƙata na Hausa ko na Indiya series, insha Allah. Sannan idan kana buƙatar tsofaffin fina-finan Algaita ko na Sultan ko na D-Love Dub Studio ko kuma Mega ko kuma dai kamfaninnika da dama dai kamar tsofaffin fina-finai, to su ma za ka iya ka ɗauki lambar mu kai mana magana. Sannan idan kana buƙatar ka shiga group ɗinmu na WhatsApp ko na Telegram wanda muke ɗora fastocinmu da kuma shot ɗin bidiyon da za mu saka kafin ranar sakin su, to insha Allah shi ma na ajiye mana link ɗinsa akan description ɗin wannan bidiyon da kuma comment section na farko. Za ka iya ka shiga kai join, insha Allah, a domin ka ga yadda tsare-tsaren mu suke tafiya. Sa'annan idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu mai suna Emsa Creation for the Lord, to za ka yi mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.